Lami wacce ta fi kowa cinikin nama a kasuwarsu. Lami ta kasance ita 'yar kasuwa ce kuma matashiya wacce take sana'ar sai da abinci a cikin gari. Duk 'yan uwanta masu tallan abinci ta fi kowa ciniki, sai dai Lami tana zaune da wani ɓoyayyen sirri wanda ba kowa ne ya sani ba, na yanka mutane sannan ta kawo naman su ta sa a cikin miya. A gefen Lami akwai wata ana ce mata Asabe. Asabe ta kasance tana sai da abinci sak irin na Lami, sai dai ba a yi wa Asabe layi kamar yadda ake wa Lami layi, saboda daɗin miya da kuma daɗin abinci irin na Lami. Lami ta kasance mutane suna kiranta da Lami 'yar baiwa saboda irin kasuwancin da take gudanarwa na sai da abinci a wannan restaurant ɗinta mai suna Lami Restaurant. Asabe ta ga irin kasuwancin da Lami take gudanarwa, kuma ba don komai ake zuwa ake yi wa Lami layi ba, sai don naman da take sawa a cikin miya, kuma sannan naman da ya kasance yana da daɗi saboda ba kowa ne ya san cewa naman sassan ɗan adam take siyarwa ba. Haka Asabe ta zo ta samu Lami da zaman lafiya, take tambayar ta cewa dan Allah ina kike so nama, naga mutane suna son naman ki. Lami ta kalli Asabe ta ɓata rai ta ce mata, ni ina amfani da naman akuya ne, kuma kin san dai naman akuya akwai daɗi. Ita ma Asabe ta ce ni ma da naman akuya nake amfani, amma miyata bata kai taki zaki ba, sannan kuma nama na bai kai naki laushi da kuma daɗi ba, dan Allah ki faɗa min sirri. Asabe ta ce dan Allah dan annabi ki faɗa min sirri. Lami ta ce ni babu wani sirri, duk naman da nake siyarwa shine dai irin wanda kike siyarwa, kawai dai ya danganta da yanayin baiwar da Allah ya ba mutum. Asabe ta tayi ta tafi. Washe gari ashe Asabe ta laɓe tana jira ta ga inda Lami za ta je ta siyo nama. Haka Lami ta tashi da sassafe ta siyo nama. Haka kawai Asabe sai ta shirya ita ma ta bi ta a baya suna cikin tafiya har suka ga an shiga cikin wani daji. Haka Asabe ta cire tsoro ta bi Lami har cikin wannan daji, ta ringa binta a baya daga ta shiga cikin wani kogo. Asabe ta ƙara binta cikin wannan kogon, ta ci gaba da binta duk inda za ta yi tana binta. Asabe tana bin Lami a baya ta ga an shiga gurin wannan kogon, inda wannan kogon yake abin tsoro ne a cikin wannan kogon, tare da kukan yara waɗanda aka kama za a yanka. Asabe ta cire tsoro ta laɓe, ta ga Lami an kama mata wani yaro an yanka an gididdiba an sa mata shi a cikin leda an ba ta tato. Kawai Asabe sai ta yi maza ta fito kafin Lami ta ganta. Tana fitowa sai ta tare ta a cikin daji ta ce, yau na ga inda kike siyo nama, kina ce min naman akuya ne, ashe naman mutum ne, to asirin ki ya tono. Lami ta ringa ba Asabe haƙuri, ta ce kin ga ke ma shi kenan, kin ga inda nake siyo nama, dama kin daɗe kina tambaya ta, yanzu kawai wannan naman da na siyo sai mu raba shi biyu, in ya so kin ga sai mu ringa zuwa mu ringa siyan nama tare. Asabe ta ce ita a'a, ba ruwanta, ba za ta yi cinikin naman ɗan adam ta saida wa ɗan adam ba, wannan ba sana'a ba ce ba, babu kyau cin naman ɗan adam. Ya za a yanka mutum a gaban ki sannan kuma a baki naman kuma ki zo ki saida mutane? Haka Asabe ta ruga da gudu zuwa cikin gari har gaban fadar sarki, ta kwashe labari ta faɗa wa sarki tas. Aka zo aka kama Lami aka tattare ta, sannan aka tafi da ita cikin wannan kogon, ta nuna wanda yake saida mata naman ɗan adam, shi ma aka kama shi. Daga ƙarshe aka yanke musu hukuncin kisa saboda suna yanka mutane suna saida naman mutane. Wannan shine labarin Lami da kuma Asabe.